wallahi ina gama gidan nan zan bari wallahi tallahi ai da ran bar gidan nan in samu salama a rayuwata sai na ce karki fita kika tashi kika fita gashi yanzu kin san ke ya ba corona virus kina so ki zo ki yaba mu wallahi ba zai yi ba garan fita daga gidan nan Allah na ga miki tunda Allah yake ke ba mai jin magana bace na ja miki kunne amma ina a banza ce ni ban aike ki dafa ba sai na ga miki dafa ko corona virus kika tashi kika banka da kanki a can yanzu kin je kin yayi sai wani nan wani tari kike tai yanda kike kamu kokarin ki ni ma kika kin dada namu wallahi ba zai buke sai ki dada namu ba wallahi Allah ko ba ki kauna takin ta kin bane Allah ga mai gida ka taimaka min ka kai ni asibitin ga. An ji a kai ki asibitin. Ka taimaka. Ni fatin da nace miki karki fita kika fita ko? To ina ga miki ko anan Allah ya daki mace anan. Allah ya daki mace anan. Kina shekewa wata zan kara. Ai saboda ba jin magana ta. Wallahi ka taimaka. An ji taimaka miki din. Annabi kaunan ga ki mutanen gurin. Allah na ga miki. Ko mushe zaki ba zan ji tausan ki ba. Kuma in ma rabo ki ba zan rabo ki ba karki da namu. Amma alaikum salam. Ah Babara ya gida ya iyali ya hidin mu ya kwana da rage macen kwanci ba ta da lahiya mai dakin ai ka ga ta nan ba farawa Allah bai ta mai jin magana ba wannan da kake ganin ta kunnan kashi ne da ita sai da na ga mata kar ta sake ta yanka ta tsallaka ka zama muna a bakin boda to ba a neman mota akai ta asibiti wa zai kai ta asibiti ni in ce mata kar ta je ko ina ta kama hanya ta tafi can ta je ta ebo corona virus din ai mai gida wannan kana kama yanzu wai akai ta hankuri na rantsa da Allah ina ga ma ba fara ka ga ta ne ko da in dai kai ta asibiti na rantsa da Allah ƙara ta mutu anan da tana jin magana ta wannan duk ba haka ba ta fara zanzana da kwanci mai ai gida ba zanzana ba ko da tsallan naga tana yi Allah ba zan yi ka ta mutu kai ni babar wai da Allah ya za in samu irin dan takunkumin nan wanda naga suna rufe bakin su da shi to mai gida a samu kwali a rufe ma ba su kwali ai he dan ki ta bakin titi can in same shi in sa to a samu ne kana jin wani munafikin tari da take tunda ita ta kamu wato abokin mutuwa kike nema na rantsa da Allah ba za ki tafi da ni ba ai hankuri mai gida ba za hankura ba kar ka matsa mun to ai hankuri za kai ki aurenta ko ni ki aurenta kai an mijinta to tunda ni an mijinta ni na san inda kai mai daki ina ga mai makoci ba lahiya ai dole makoci hankali ne tashi haka ne haka ne to ai hankuri kai ta asibiti ka kai ta asibiti Allah ku taro mana mota ba dan malfar kai ni fa nan da kake yanzu ba zai ina dab da bakin rami ka gabara ka saurara mu sakaran banza sakaran ina dab da bakin rami kana bani shawara banza da wuri ina matsa ta nan gurin wallahi ka saka min kwana da gida zan saka ma kwala amma kar ka sake nana ta min irin wannan Allah ba fara gwamnati ta yi fadakarwa mu al'umma yan adam mu killace kanmu a zama wannan dan takunkumin a sa mu mun bi gwamnati abinda ta dokar da ta kafa mana ban yadda ita ba sannan kuma ita tsaye da ita guri guda ba za ta tsaya ba to mai gida a duk wanda yake jin bari sani na kana da kuɗi banki a taya ebo kuɗi na a banki sai in je in ebo su saboda in zo in mata allura corona virus alquran sai dai ta yi bunga to mai gida mata mutum kwance kai dan ga mana mata kace ko mata ta to ka bi ni a yanda nake da bukatar in bata haka te bunga yanda je ma ke bunga sai Allah ga jinin shi a kare in ba ta kama shi sannan yake sauka ko to alquran karan bata a gurin gwamnati mu gwamnatin da ta killace mun killace ita ya aka da na killace ta bata killace ba kaga nan gurin ta nuna cewa ita wuyan ta zayanka ni ke zaman ta ba ita ke zamana ba ina ga maka a nan gurin Allah ya dace mushi anan kuma dan wani tariki tunanin cewa wai zan tausaya maki ba tausaya maki zan ba ai hankuri Allah shi ya sa make gan ina magana nikin kauda kaina kada ma ki kalle ni imani yazo mun in ce zan kai ko da asibitin da wallahi ba zan kai ko da muka samu dan mai hanci ina gama alquran sai da kamar ya What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.